wallahi na gaya ma mun tashi daga location wani fim ana ce masa tashar daji da awwali a Marabar Jos muka yi shooting din. To ashe kafin ka je gidan gona Adamu Atta da kilomita tsakanin 4 ko 5 akwai yan fashi suna fashi a wurin. Kai awwali Ishaq sai awwali continuity ya ce ya kawo 1000 za a cika a sha mai, sai ce shi wallahi tallahi ba shi da ko sisi. Shi ma continuity ya ce a to ni ma ai naira 10 bana magani, dukkan ku ba kuɗi aka shiga mota aka ce to ga tita, ai za a ɗauki shi ma tita a cikin mota, kai ma tita ka ba da wani ba sha mai. Tita ya ce shi ma bai da ko sisi. Wallahi baka shiga motoci suka shiga tasu muka shiga tamu, da ni da Falalu Ɗorayi da Bosho da Shehu Jaha shine mai jan mota. To da muka zo dab da wannan guri da ake fashi sai na hango al'adar dan robari idan zai maka robari torchlight sakan gilas yake dorawa direct, shi kuma ma'aikaci dan wulwula ta za ga yana yi a ƙasa dan ka fahimci cewar ma'aikata ne. To shi kuma dan robari direct zai dora hasken akan gilas dan kar ku ga abin da yake gaban ku. Kawai ana yin haka sai nace Shehu ya ce na ce yan robari ne, sai ce ha Allah ya nace wallahi alazim yan robari ne. Ya akai na san yan robari ne, nace shine yake dora torchlight akan gilas direct kar ka ga gaban ka. Ai mun kusa da su dab sai muka ga mota a wani continuity a gefe da suna kwakwance a ƙasa. Mutane da suka ce ba su da fosisi aljinsu, bayan mu mun yi ribas mun koma cikin garin mun tsaya, da aka duba a wani Ishaq yana da 70,000 da wani continuity yana da 100 da ko da 20 ne ko da 10 ne, titan dai shi ne ba shi da kuɗi a jikinsa. Aka kwashe wannan kuɗaɗen, aka kwashe laptop ɗin a wani continuity. Mun shiga mun koma Kaduna, an shiga Murtala Square. Mu muna shiga Murtala Square kawai sai Bosho sai kalli gurin gaba daya tunda ya riga ya firgita, sai ce da Allah Falalu Ɗorayi ce na bi ce kusa a kai ni hotel, duk gurin da gan nake kamar duk iro bari tsorata yayi. Shi kuma a wani Ishaq sai muka kira shi muka ce a wani Ishaq zo mana, ina zuwa sai na ce a wani Ishaq wai da Allah me ya faru da ku a wannan hanyar ne? Ya banza da nace da Allah wale Ishaq me faru da ku a wannan hanyar? Sai ce dam wai baka da remote, baka da remote, in kana da remote ka taro ka ga abin da ya faru. Ina da remote ka taro ka gani, in taro in ga da ya faru har sai na tambaye shi tun da zan iya zuwa gida ce. To wannan abun mun ci dariya a wannan gurin. To har gobe a wani Ishaq baya so a daga masa wannan maganar cewar ai ya ce ba shi da kuɗi, an samu 70,000 da wani abu a jikinsa. Kaga mu ƴan uwansa ba mu mora ba, ƴan barayi sun zo. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.